Bismillahi haliki ya rabbana, Allah hada mu da masu kaunar gaskiya. Yau na yi niyyar wata babbar sahiba, baki ba zai iya furta sansar santa ba. Bangare na kyauta zarta a kira ta gimbiya, sai dai kiranta sarauniya zinariya. Bangare na so mun zarce dukkan yan uba, auren mu ya zamto saura mako daya. Wata rana ce da banyin mantuwa, ranar rabuwar mace da wannan sahiba. So za ta bar wannan gari, sata je ziyarar yan uwa mai doguri. Ban so ta bar ni ba amma yaya zanayi, haƙuri fa na yi yo sannan na yo juriya. Kwana biyu na tamkar sun yi shekaru, don ma waya na ba dukkan damuwa. Wani lokaci kuma na wayani da sahiba, sai na ji kara tare da ihun gimbiya. Daga bisani sai na jiyo wayar ta yi mutuwa, sai na je da sauri na faɗawa mahaifiya. Hankali ya tashi tare da dukkan mutum gida, kwana biyu ba labarin gimbiya. An tura wanda ya je garin ya yi tambaya, amma zuwansa ya zama abin al'ajabi. An kona dukkan gari ba ko ɗan gida, tamkar kwa babu waɗanda sun kai rayuwa. Kafin ya bar kun sai ya hango ayari, sun kai ya harbi sun ka harbe ɗan uwa. Labari ya iske mu mun shiga damuwa, bakin biya yayan ta sun bar duniya. Sati guda a cikin ta na shiga damuwa, domin rabo da masoya na kuma yan uwa. Mako guda na kwanta misali 12, sai na ji karar waya alamar ana kira. Lamba ta gimbiya ita ce na yi tozali, kokari na yau na daga sai na ci ta katse. Na yi kiran lambar sai na ji a kashe, ranar tunani na samu kuma garashi. Da gari ya waye sai na sanar da mutan gida, hankali na kowa ya tashi dukkan yan uwa. Na ƙara zamtowa cikin wani yanayi, ya yan uwa na biyo mini agaji, domin a gobe na shiri zan je Maiduguri, domin na nemo gimbiya bisa hanzari. Don an faɗa an ce tana Maiduguri, zan je na bincika in na dawo za ku ji.